bawa ne mai yawan zunubai da yawa, kai rashin aiki masu kyau na sabo da yawa, ga mafi kaskanci gaban mai darju da yawa. Shugaba gunga na zo ina ta neman afuwa, shugaba ai afuwa, shugaba ai afuwa, ai afuwa. Har a yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo ban zo ba. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. San kira sunan kalikin da ya yi da uwa, har muke al'ajabi irin jibanta da uwa, duk irin jin ɗan da muke ta kallo ga uwa, rabbi ya fi ta tausayin musan ba magana. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Ƙaramin ka salati ga shugaba zuljahi, arziki na halitta abin yabon ka ilahi, ahlali da sahabbai da auliya billahi, rabbi duka saka su suna biyar manzo na. Shehu Tijjani kudin wali na gani, har da shigabar haba in ya si kaiwa ka gani, inda shehu fito hata har da kofa na gani, wala ya shan kibiri ma ku za mu leka ka gani. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Ku duka don gaisuwa ga shehi na gida, shehu awwal na zo gaban abin kai a gida, ta rike daunar annabi da gaske abada, sai ka ce mai ta salatu gwamnati ba shugaba. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Shehana Ibrahim da kai na saba na gani, abin da duk ya tsaya min ka gane lega na gani, ta uban zara har naziru komai na gani, sai ka nuna mini har da shugaba manzo na. Assalamu alaika uban halitta mafaka, assalamu ala ɗaba ɗaba ƙarshen aika, assalamu alaika labaika wasa daika, alaika ya zuljahi uban halitta mafaka. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Shugaba na ya arziki mafi gaskoki, ya buga bul'ala rasulu sannu sadauki, abin yabo manzo na da rafi babban sarki, sai nake wa busa in sa kiɗi in ji shauki. Har a yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, wanda ya ce in bar yabon ka ai bai isa ba, ya shiga uku don manufarsa ba za ta yi ba, ku kafin Allah ne ku bar mu ba za mu ki ba. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Dukkanin mai suna da masu dina ku ji dai, wata cuta ce ke ta damuwa ta ku ji dai, ba ta yin sauki sai yabo nake da ji daidai, ba ni warkewa sai idan ma'aiki na gani. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Assalamu alaika nabiyu kofar tuba, assalamu alaika nabiyu hasken kowa, assalamu alaika nabiyu karshen girma, assalamu alaika ya misbahu. Shamsuddin ne yake yabon ka da zifi, Khalifa Nasir Sidi dan masani na sharifi, ta ban hasken shi haske irin na sharifi, Sidi Nasir na rijo mai yabon manzo na. Har wa yau ban gaji ba, yabon ka ba zan gaji ba, arziki na halitta abin yabo manzo na. Sidi ne tafiya ta
zama da tashi ku ji dai ni abin sai ke sa da jin nishaɗi ku ji dai ni ina roƙon rabbana ya sa da ji daidai sanda duk na yi wake a ce yabon maulana har wa yau ban gaji ba yabon ka ba zan gaji ba arziki na halitta abin yabo manzo na har a yau ban gaji ba yabon ka ba zan gaji ba in bar ka ba zan yi ba da kai na saba shugaba yabon ka da na zaɓa hikima ce babba inda kai ban kwaba ta haka ni nawa ta hana mu karɓa kai nake wa maraba kowa kai ya saba kai muke daɗa duba mai muƙami babba ta hagatar rabba shugaban kyawawa ta abun larabawa shugaban kurshawa ɗan taɓan hashimawa ta haka ni nawa shugaba gun kowa ka wuce annabawa amir salai ka fi kowa kai kake haskawa kai kake nunawa kai kake badawa kai kake karbewa ta kai ne nawa kai nake wa maraba kai muƙamul a'ala masu bautar Allah ta kula da farilla ya ma'aikin Allah ya uban su batula ta hanan zamfuta shamsu dini ya yi ta bayawa karɓe ta khalifa sidi ya yi ta sidi nasir mai ta mai waƙar ina mafita sidi nasir na rike na yin yabon manzo na har wa yau ban gaji ba yabon ka ba zan gaji ba arziki na halitta abin yabo manzo na